Allah saki amira ni na ga kullun sai kana mun kyau kike yi kaman ya wallahi ban gajiya da kallon ki fa ni da ma buri na Allah ya bani mace kyakkyawa fara da bulbul haka ta sawa gaban mota ke ke fa kin wuce gaban mota ba sai dai mu ce gaban jirgi Allah ya sa dai har da gaske kake mun ba da gaske nake ba ya zan ta nace soyayya ki shekara ɗaya mun muna soyayya ba sai yau kika zo daki na Ba ma yana cewa ka shigo gida har yanzu na je ka shigo. Ai ba shigowa gidan bane matsala ba mu ga fahimtar juna ba. Yau shi a shekara ɗaya ko hudu. Sannan za mu iya fahimtar ina ma soyayyar mu ta dosa, ina ma ya halin ki yake a koma da koma. Kin ga yadda kika fara zuwa gidan nan yau kin gani? An muka kamar awa uku haka. Zan fara fahimtar halayenki da ɗabi'unki da yanayin abubuwanki. Nan da kwana biyu in kika sake zuwa ba zan ƙara fahimtar halayenki. Amma dai ka san yaya na sa mana ido ko? Ke kake damu da wannan da Allah? Shi wannan dan gargajiya ne. Yeah, I know. To wanda nake jin labarin shi gaba dan gargajiya ne. Dadda dai ban taba ganin shi ba. An ce min shi gaba ɗayan shi local ne bai waye ba bai komai da komai ba. Yanzu na ga kin fara jin zufa ne gashi. Wallahi time ma yayi don ka sai ya sa mai ido. Tabba. Ya kamata ce me ya bane zamu yi in tafi ko? Eh gaskiya ne kuma to. Tausayi. Eh kai, Allah sarki. Wannan gidan naki yana da kyau sosai. Wallahi yanzu misali in na ce ba ki yi minti ɗaya kina kallo na? Me zai nana? To kalle ni. Ba shi ne ka dauka? Ba ke kyauta. To yi min kalamai masu daɗi wanda za su kwantar min da hankali. Ba ya kai kamata ka fara mun. To. Saboda ni dai ka san ina son ka aiko. Eh to. A yau 30 ga watan ƙaunanki na kai ziyara cikin birnin zuciyanki. Sai na ga an mini masauki kamar haka. A, a koda yaushe ina ƙaunanki. B, babban baƙin ciki na rashin ganin ka. C, cutar da ba ta magani gara. To ni na miki ke ma ke mun. To, ni kamar yadda na sake shigo. Ko? Yanzu dai to ki ɗan kwanta ki ɗan yi bacci sai ni. Ka. Ya kamata ku shigo? Gaskiya dai. Yan mata, askari da kai da haɗaɗe ne. Ko? Wallahi kai. Na da hali da kwanan su. Na Allah? Wallahi. To mene zai hana? Kai, ka rasa mu asiri. Kana sa ba ni tiket ne a gidan? Kai, ai ke matsalan kenan. Ni kai na Allah ji nake kamar kan babu wallahi. Kai ba ka san wani abu bane duk abin da yana ya faɗa shi ne farkin kwanan shi. Yana nan ke za mu san yadda za mu yi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka gani? To na ga mutane
kasa ku koma in sun ce san je hawo ce ta sama in sai ku to yawa madalla na gode yawa na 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 ci karas